Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce ta kucin BKD. Zan nuna muku inda nake hadatawa dambun naman da naman rago. Kwanaki mun yi na saniyan zamu yi na rago, na yanke naman tsam na zuba a tukunya, na dauko spices ina ga sunan din ina zubawa. Zaddu zan rubuta abubuwan da na sa a ciki. Bayan na zuba, kun ga yanda yake, na dauko ruwa isasshe na zuba, ya dauko ruwan kadan zuba ya rufe kan naman. Sai na rufe tukunyan da bari ya dafu sosai har sai ruwan ta kusan kafewa. To ga shi nan na bude ta, kun ga naman mu ya dahu. Sai na dauko munciya, munciya ko eh, sai na ringa tuka ta. Wasu ko daka suke, amma ni preferable dai haka nake tawa. To ga ta nan, bayan ta kafe ruwan, sai na saukar da ita ma dai kasa, na dan ringa tuka ta dai. To ga shi nan, it is ready. Yanzu na dauko ne a kan ta, bayan nan sai ga shi ina zuba dambun, ina zuba dambun naman da tuwa ta. Bayan ta toyi kamar yadda kuke gani, na dauko matsami ake cewa kome ne, na juya naman saboda manyan samun ya tsani. Bayan haka na daddana, na cire kashishuwan kan, na juye ta nan. Matata ne abinda ake tace kamu ko ake siva dai. Na juye ta saboda zan daure ta dandane, saboda ba a san mai ko ga yadda nake, kamar yadda nake a video in kuka yi haka, insha Allah za ku samu fafar dambun nama. To ga ta nan, na ringa matse ta kamar dai yadda ake matsa awara. Ina matsewa man, ina juye ta a gefe guda, na tabbatar ba mai a ciki. Na dauko wannan turmin na daura a kai. To ga ta nan dai, it is ready. Bayan dan awa sai na kunce ta, it is ready. Yanzu dai zan faffasa naman kamar yadda kuke ga nake, insha Allah in kuka yi zai fito perfectly. To in kina son ki amfani da hand glove, za ki iya sakawa. Bukatun dambun naman yanzu, it is ready. Na gode da kallon video ɗina, ku sharing, ku kuma liking, ku commenting, kar ku manta ku yi following ɗina kuma. Bye bye.